kubewa, bature yace akaro. Kaga wannan kubewar dan uwa, ka rike bayanin ta da kyau, ba dan komai ba saboda amfanin da take dauke da shi. Na farko, kubewa tana dauke da vitamin A and C. Na biyu, tana dauke da collagen. Na uku, tana dauke da magnesium, kuma antioxidant. Kubewa tana da amfani mai matukar yawa. Da za a yanyanka ta a zuba ta a ruwa ta jika, mai diabetes idan ya sha zai samu waraka. Da za a markaɗa ta a zuba ruwa a tace, shine a nika ta da tannan danyarta, a bawa wanda ike da wato tsakuwa ta ciki, to insha Allahu wato appendicitis zaka kasayar da ita. Sannan abun mamaki, wanda ike da matsala ta stroke, mutuwar ɓarin jiki, idan za a dinga yanka ta ana jika masa yana sha, ina tabbatar maka zaka ga abun mamaki wajen yalwacuwa na jijiyoyi da gaɓoɓi. Kuma abun mamaki, wato idan ana amfani da ita wajen sha kaɗai ko a jika ruwanta, to za ka yi mamaki wajen ƙone ƙwayoyin cututtukan kansa, saboda collagen da take ɗauke da vitamin A da take ɗauke da su and C, sannan kuma vitamin C da collagen da take ɗauke da shi, duk wani skin disease in Allah ya yarda kubewa tana magancewa. Abun mamaki, kubewan nan da mace za ta zo haihuwa, a jajjaga ɗanyar kubewa, a jajjaga, a matsa ruwan a bata ta sha, ta daure ta sha, ko a jika mata ita ta sha, to akwai abin da ake kira oxytocin hormone, wato ruwan mahaifa, wanda ike ruwan naƙuda. Ai cika jikin ya mace take da ruwan naƙuda. Dan uwa, wato ga masu ga wacce ta samu haihuwa.